Ɗana, me kake yi a nan? Ban sani ba. In kai ka gida. Ɗana, ina ƙaunarka. Da na yi mafarki na biyu, wannan mafarkin ban ji tsoro ba, ban kuma yi zufa sosai kamar na farkon ba. Nan da nan tunani ya zo mani, wane ne wannan mutum da yake cetona, yake ƙoƙari kuma bayyana mani komai da komai. Nan da nan tunani ya zo mani in je in gaya ma babana. Na kuma tashi na je na bayyana ma babana kan wannan mafarki. Ya yi sauri ya mai da martani. Ka je ka shirya mu je wajen mai duba. Baba, kana da goro? Ga goro. Gashi. Ku nuna min. Dauki da. Baba, yaronka yana hannun mayu. Kai. Da an kashe shi cikin kwana biyu. Kun yi sa da kun ka zo. Zan maganin su. Ka gan wannan? Za a shafa mishi a kai. To. Da dare kan yi bacci. To. Wannan kuma za a nika a yi mishi turare a daki kan yi bacci. In Allah yadda zai karya mahalkin ba zai sake dawowa ba. Ba zai sake dawowa ba ko? Ba zai sake dawowa ba. Sam. To. To. Shi kenan. Shi kenan? Eh. To, mun gode. Kuje. Mun gode. Sa jima. Yawwa. Mun gode. Sanu yaro. Mun gode. Baba. Menene? Na sake yin mafarki. Wane ne mafarki kai? Na mafarki zan shiga katona mita aljanu suka fito mini. Baba. Dayan haƙora da wannan na sun tsaye. Shi ne ya ce in ba na tsallake rami ba, zaki zai kashe ni. Zan tsallake kenan sai mutum ya farin kaya ya fita. Mutum mai farin kaya? Wanda ya taimake ni a wancan mafarki din. Sai maka me? Sai ya ce mini zan je gida ne, sai na ce mashi sai ya ce ina so shi ya taimake ni, na ce mashi sai ya miƙe kafan shi sai rami ya rufu, sai ya kai ni gida. Da ya kai ni gida sai ya ce shi yana so na, sai ya tafi. To aljanun fa? Da sun gan shi sai sun bata. Kaje ka kwanta, mafarki ya kare. Baba, ina jin tsoro.
Ya kana jin tsoron mafarki kuma ɗana? Baba, wannan ya sha ƙarfin mafarki. Ka ci gaba da shafa maganin mai duban nan. Da safe ko in bai bari ba, za mu wuce Sokoto mu je mu nemi wani mai duba kuma. Kaji? Ka je ka kwanta. A dare na biyu din ma na sake na yi mafarki. Bayan wannan kuma na ci gaba da mafarki a jere har kwana 6. A cikin waɗannan mafarkan da nake yi, wannan mutum da ya sa farin kaya mai haske yana tsaye yana cetona a kowane hanya a hannun Iblis. A ƙarshen kowane mafarki yana yin magana da ni kamar yadda ya saba. Yana ce mani, ina son ka ɗana, ina son ka ɗana, ina son ka. Daga wurin na gane da cewa wannan mafarkin da nake nan, shi mutumin nan ne, shi ne wanda ake ce da shi Annabi Isa, wanda Kirista suke ce da shi Yesu Almasihu. Daga wurin na yi mafarki na ƙarshe, wanda shi ne mafarki na 7. Me kake karantawa, ɗana? Ban iya ganewa ba. Kana so in taimake ka? Ina so. Mohammed, wannan littafi daga wurin Ubangiji ya zo, yana da maganar Allah a cikinsa. Waɗannan ayoyi duk maganar Allah ne. Ka zo gare ni, kai ɗin nan mai wahala, mai fama da kaya, ni ko zan huttashe ka. Ka shiga bautata, ka kuma koya a gare ni, domin ni mai tawali'u ne, marar girman kai, za ka kuwa samu kwanciyar rai. Ka taɓa jin labarin hanya da gaskiya da rai? Ban taɓa je ba. Ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne kuma rai. Ba mai zuwa wurin Uba sai ta wurina. Kai waye?